kare ina ganin ga damben na asuma da yasko na autan mamman da shi da dogon dogo ga sunan dai amma da Allah ya za a buguwa a zanka saiti banda dogo bai ga sunan dai ayyuka yanzu mai ruwa na ciniki yanzu a gamai a saki a zamai a'a an ka kai hari a bari ko mana kada ku kawo mana gaddama a zamai fatiye mai kari ko yana gudu gida mai kyawu ga sunan dai media a zamai a gai ya baki da dadi esko na autan mamma da shi da dogo dogo gaba mana ga sunan dai kowa sama dai kowa sama a yi ta ƙari a zamai na ga hina wasa shi bai ta shayin aiki ba kasunan dai a tsaye ƙafa mai mutuwa suna bisa layi kasunan dai a yi ta a zamai ina ganin dai esko gace yana kai hari amma dogon dogo bai ce komi ba a zamai ku sake a zamai